Yauwa to yanzu ga yadda za ku yi in kuna son koyi mining din wannan Nia wallet din. Misali in kuka shigo Telegram to sai ku shiga inda za ku yi mining din. To nan inda aka rubuta claim sai ku danna shi. Sai ku jira shi ya buɗe. Sai ku jira shi ya buɗe. In wannan shine farkon zuwan ka sai ka danna min subscribe. Kar a manta a danna min subscribe. To sai ka zo nan ko kuma ka aka rubuta hot nan in ka danna zai kai ka yawa to kun ga wurin claim nan sorry bari ya bude yawa to ga wurin to wannan wurin in shi wannan coins din da yake taruwa in ya cika wannan wurin zai koma yellow. Misali bari in dawo back ku gani kun ga wannan gashi yana taruwa to in ya cika shi ma wancan wurin claiming din zai koma yellow. To kawai sai ku danna claiming din da ya cika kawai sai ku danna claim yadda ake yi kenan.